kasancewa tare da wannan kafa kan mita 92.5 zangon FM inda muke ci gaba da gudanar da rubun tsumin shagulgulan bikin babbar sallah yau take yi ne biyu. A wasu raro kamar da muka yi muku alkawari ne Sani Ahmad dan baiwa, Sani Ahmad dan baiwa, Sani Ahmad dan baiwa don mun ishe ku da Sani Ahmad. Na san wata tana nan ta ce ƙarya ne Sani Ahmad ba zai zo ba, to a yanzu haka muna tare da Sani Ahmad a ɗakin yaɗa shirye-shiryen mu kuma dama aka ce waka bakin mai ita tafi daɗi. Da haka yanzu kai tsaye za mu sada ku da Sani Ahmad don ku ji Sani Ahmad. Da farko dai zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka gabatar kuma kuka sani, sunana Sani Ahmad inkiya ɗanbaiwa. Ina yau kowa da kowa barka da sallah, da fatan mun yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Lafiya kalau. Ni na arba masu sauraro baki na ci musa albasa. Da haka masu sauraro